wanda suke ganin ba daidai bane ba mu mun yi taziya kuma ba wanda ya sai samu mu janye kuma sannan baka da wani dalili da zaka hana mu yi domin duk cikin su waɗanda ko in ce shi kansu wannan mamaci din lokacin da muke artabu da shi muke rikici da shi kai ba mu ga motsin ka ba ba mu ga kuna rikici da shi kuna da bota lokacin da wata gida yana magana yake ta addini yana da rai mu ga motsin da kake magana sai yanzu bayan ya mutu wato shi da kai yanzu ka samu bakin magana saboda wata kila bayan da rai ya manta ba zai mai maka da martani ba da dace amma mu lokacin da yana da rai yana raye mun tanka ya mai mana da martani mai daci mai wanda bai mana dadi ba kuma martani da ya dinga mayar mana shi azzaman musamman kai dinga mayar mun ni kamar yadda duk wanda ya bibi irin abubuwan da suka faru tsakanin da shi ya ga yadda muka bin kwashe ta daɗi ba mun kwashe lafiya da shi ba kuma yanzu nake yin dikina nake tabbatarwa da duniya cewa ni a karan kaina ba sai na Sani Isa Adam Kano duk wani laifi da azzama da yamu in dai ni ne wanda ya shafa ina bai masa ban da damuwa ba da kasance ba na fatan ranar gobe kiyama Allah ya sayar da ni da azzama kan laifin da azzama da yamu domin in ya faɗa mun maganganu waɗanda sun mun ciwo ko ban ji daɗin su ba wani na yafe na bar wannan layi domin annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga cikin halayensa kyawawa ya biya da ciki annabi na yafe wa musulmi yana yafe wa har wanda ma ba musulmi. To assalamu alaikum. Wannan ta kawo magana cewa ya kamata in bakon ne guntun labari. So jiya nan mun yi wata dogon muhawara da wayansu bayan Allah akan rasuwar shi a zaman inda ɗaya daga cikin yake rawaito cewa ai a zaman daidai lokacin da ya rasu ya faɗi wasu maganganu irin idan kaza gaskiya ne abu kaza ya kashe ni mota ta kashe ni waye wani abu da irin wanda aka taɓa labarto malam mai guduma ya yi wanda daga ƙarshe mota ta halaka shi kamar yadda aka labarta. So ban ce wai mutum ba zai faɗi abu kuma calamity ya faɗa kan shi ba, hasali ma ai shi irin haka ce take faruwa idan mutum ya yi rantsuwa, kuma haka muka yi imani da idan aka je kotu daga ƙarshe za a iya sa ka yi rantsuwa. Amma isu din a zaman sai dai wata tambaya, shin da gaske din shi ya faɗa hakan ko kuma bai faɗa ba, kawai an kirkiri labarin da an jingina mai. Saboda mota ta kashe mutum ba sabon abu bane ba a duniyar Najeriya. Hasali hadarin jirgin sama ya kashe sarkin musulmi, hadarin jirgin sama ya kashe wani, hatsarin jirgin kasa ya kashe wani, hatsarin mota ya kashe wani, so it's very normal mutum ya hatsari ya mutu ko musulmi ko ba musulmi ba. So dangane da kawai dan ana da bambanci da mutum ko akwai bambancin addini mai zafi ta fuskan yadda kowa sa zama yana faɗa maganganu masu kaushi, kuma shi ma ana samun da suke mayar mai, wanda har mu daga bangaren mu muke ganin cewa bai kamata ana mai dan maganganu masu kaushi ba. Kamata yi idan za a yi kira a yi shi bil hikima da kuma mau'izatul hasan. Kaga kenan ba ma tare da kira da yake mai kaushi, to amma kuma ba daidai bane ba ake kirkira labarin da yake na ƙarya in har aka da gaske an kirkira din. So assalamu alaikum, last buzu. Da ɗan buzu